Maraba da zuwa Fikira Tech TV. Idan kai sabon zuwa ne a wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ku danna mana like domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana. Maraba da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna muku wani sirri ne a cikin WhatsApp wanda ba kowa ne ya san da wannan sirrin ba. To wannan sirri ne. Da farko dai idan ka ɗau wayarka ta Android, za ka buɗe datan ka shiga cikin WhatsApp naka. Da zarar ka shiga cikin WhatsApp naka, sai ka zo misali wannan group ɗin. Idan ka shigo cikin wannan group ɗin, gashi nan dai wannan ba saƙonni ma da yawa. Misali kamar wannan group ɗin, kun ga yana da saƙonni da yawa ga su nan dai ba adadi. Ga su nan saƙonni da yawa. To da zarar ka shigo sai ka taɓa wannan alamar ɗigo-ɗigo ukun nan, sai ka zo ka shiga cikin more ɗin nan ta ƙarshe, sai ka zo ka shiga clone chat. Kana taɓawa sai ka taɓa clone chat again nan gurin. To kun gani komai na cikin group ɗin gashi nan ya goge. Komai gashi nan na ciki ya goge. Wasu suna so su shiga cikin group amma saboda yawan saƙonni da ake yawan turo musu shine yake hana su shiga, sai ka ga abin ma gaba ɗaya ya fita a kansu. To wannan hanyar da na nuna muku ita ce hanyar da za ka bi ka goge duk yawan saƙonnin da aka turo ma a cikin WhatsApp ɗinka. Wani kuma yana so ya fita a group amma bai ma san ya za a yi ba ya fita. Za ka ƙara taɓa nan gurin ne, ka zo ka taɓa information group, info group. Sai ka zo ka ja shi ƙasan nan, ka ja ƙasa. Sai ka zo ka taɓa exit group ɗin nan gashi nan. Sai ka zo ka taɓa na farin nan exit. To kana taɓawa ka fita a cikin wannan group. Sai ka zo in ma kana so ka goge shi ne gaba ɗaya a cikin WhatsApp naka, sai ka yi deleting. Ka taɓa delete group. To kamar yadda kuke gani yanzu wannan group ɗin babu shi. Na goge shi a cikin WhatsApp ɗina. To wannan ita ce hanyar da za ka bi ka goge idan saƙonni sun maka yawa a cikin WhatsApp ɗinka kuma in baka sani ba. Kar ku manta da alamar subscribe da kuma sharing don 'yan uwa su amfana da wannan bidiyon.